kaga tana al'ada dole shi hankuri tana cikin jinin biki dole shi hankuri ba ta da lahiya dole shi hankuri har ta warke in sun kai fada dole shi hankuri har ta huce tahiya ta bakwai guda dole shi hankuri sai da ta dawo in ka bugi mata guda bane in ka yi hankuri bane in ka bar da yunwa bane subhanallah in ka kwashe ta bane subhanallah in kuma ka buge ta yi gidansu tana zuwa gidansu kana zuwa biko makwabta ko saka sai ce ku rike diyar ku bakwai guda ko shi na barin hali ne kowa baya gyaran ka sai Allah tabbas haka take in ka yi hankuri ba kere yi ta ce ka kana ci kana ramewa kaga buyu inna lillahi wa inna ilaihi in ka bar da yunwa wayo ni Allah wayo ni Allah jaki in ka koshiwa ka shuri yace mai bani haki la hawla wala quwwata illa billah to ga baba ina da tambaya ko yanzu baba da mai magana baba da mai magana baba da mai magana shi baba ni sai kai 12 ga tara ga hudu sha uku to duba sai mini ciwo ba kamar rantsuwar da mai mata guda yi in ni tuna rantsuwar sai na kuka me rantsuwar da baba me rantsuwar da yi baba me rantsuwar da mata guda yi waɗanga uku na wai da ya mata ta suwa uku ta ki tashi da daga na hudu ne ya ɓaci in na goma ta shege nike ba ko uku ba ya goma ta je ta ya zan ya zan shege la ilaha illallah doke baba yana tambaya baba to baba yana tambaya baba bari kuka zo mun magana baba kuma mai mata guda yan mutu ba a zahin kausa Mala ka tamban me dalili baba ganin aka zuciya na motsi ta aka raina ashe jawabi da ga zo ya ta babu la to amma kai baba mi an dalilin da mace mata ka ta sa aka kai gidan yari ai ya shiga gidan su mai mata guda ka dibi gado ne na kwanci waje kai bisa tudu waje kawa bisa tudu daura kugu yaro ai dumi masa guda kullum wuri guda kwace na gado bai duniya ai dole waya ta gwabce to kai baba mata nawa gare ka ga shekara biyar ga shekara biyu bakwai ko shekara bakwai da mata guda duk da soja shi na iyawa an ta ai daukar soja daukar a dokai saboda mi saboda duk duniya ba zarumi irin soji shi ya shiga in bai kashe ba shi a kashe shi wallahi kashe ko a kashe yace a daukai soji to ko shekara bakwai da mata guda shi na iya soji an ta doka soja akan hakurin bakan magana ko ta wadi ce wance da gaskiyarki wai bai mai da wadi ka ta ta gidansu to ke baba mai mata guda shi na ba mutane sallah an yi attahiyatu an gama sallah shi al-limami marmaki ce assalamu alaikum sai ya ce ya ce lawa a gidanku yana cikin wannan rai sallah ta lalace akwai wani abu da mai mata guda ya yi garin mu wai ta aihu da su an wanke jariri ko kwana guda ba ran da sallan mangariba ce ta kai